Wai mai aure har yanzu ba a zo kaina bane, ni fa wallahi na kagu wallahi. A ba. Tun ɗazu muna ta jiran abu kai ma abin nan ka ba mu kaɗa. Wai ta yaushe ka zo gurin nan da kake cika mun kunne kana abu. Yaushe ka zo wajen? Kai kaga malam. Wa yasa da kai? Kai wallahi sai na faffarke ka a gurin nan wallahi. Kai ni ma nan da kake gani tantirin tsagera ne. Kai yaushe ka zo wajen ni kaina da kake gani ɗaya bani domin samu sa a baki na kan ya gama suya. To kuma mu tun ɗazu muna zaune kana ci. Mu ba sallame mu ba ya za a dinga an gai mana irin wannan ne. Sai mun kai ko ka bani kuɗin na siya. Kaga ni mai awara ni raina ma ya ɓaci kawai. Ka bani kuɗi na ni ko in tashin tafi wannan gayan ya ɓata min rai. Ina zaune da kai yaushe ka bashi kuɗi. Kai daman ni da ka ganin wannan fa ba wai wani yadda ne da ci ba kai kana ganin yanayin sa ka san abin. Kamar yaya ni ne macuci ni za ka ga